so dan Allah taimaka a mai sujada. Jesus. Ya za mu yi kannika sujada kuma? Ba mu yi kannika sujada sai dai mutane. Ni na samu ɗan uwa nake ne mutu. Za a ja mai sujada. Haba madam. Kannika kare fa dabba ce ai. Ke da Allah ta shi kidi. Ba mu yi kannika sujada. Ka ce ba wa kare sujada. Ba mu yi kannika sujada. Dama da an yi sujada na so na ba da Thanksgiving na rabin miliyan. Amma tun da ka ce ba wa kare sujada shikenan. A ɗan dakata ma. Ina da tambaya. Ba wannan karan nan bane da kuke ba da safa da shi ba? Shine. A ba ai ma Kirista ne. Ai kawai kake da mu za a mai shi ma Kirista ne. Za a yi mai? Ba da mu kawai za a yi. Za a yi shi ma Kirista ne.